Littafin Kitson Rogo kashi na ɗaya wanda Abdulkadir ɗan Gambo ya rubuta wanda ni ƙauna nake karanta muku. To fa takin littafin Kitson Rogo. Shin ina kaga Kitson Rogo? Kash ban gan shi ba yau amma jiya na hange shi fari fat kitse na sha kamar na bijimin sabana bakwai. Ga wojiya ga fari har dishe idanu yake. Na taɓa ba maiko. Na ɗanɗana shi ɗaci kamar gantamau. Kaji marmari daga nesa. Kitson Rogo kashi na ɗaya. Da la'asar nesa Kaliya magariba ta kawo jiki. Iskar damuna tana bugawa tare da ita. Bishiyoyin mangwaro da ke cikin lambun suna rausaya. Ganyayyaki suna yin wata irin ƙara kamar yayyafi na bugun rufin ɗakin. Yayin da iska ke ratsawa ta tsakankanin ganyayen. Ƙarƙashin bishiyoyin akwai furanni waɗanda aka shuka kuma ake kula da su domin masu sha'awa su kwaɗaitu ya zuwa ga kallon su yayin da suke zaman kashe wando. Wannan unguwa ba wai wata kyakkyawa ba ce dangane da gine-gine irin na zamani. To amma wannan lambun ya ƙawata wajen tankar lambun kyawawan furanni a tsakiyar hamada. Duk waɗannan ba su ɗauki hankalin Musa da ke zaune cikin lambun akan wani benci ba, domin kuwa kusa da shi akwai wani ramin kiyashi waɗanda ke ta hidiman kai da kawo suna neman abinci. Duk waɗannan ba su ɗauki hankalin Musa da ke zaune cikin lambu akan wani benci ba, don kuwa kusa da shi akwai wani ramin kiyashi waɗanda ke ta hidimar kai kawo suna neman abinci. Waɗansu daga cikinsu suna ta fito da ƙasa daga cikin ramukansu saboda ruwan da aka yi da safe ya yi musu ɓarna. Musa ya tsaya yana tunanin yadda gidan kiyashi ko na tururuwa yake daga ciki, don ya taɓa jin ana cewa wai gidan tururuwa fakeke ne daga ciki. Akwai wurin ajiye-ajiye, wurin kwana da wurin da suke ƙyanƙyashe 'ya'yansu. Ya tuna cewa wata rana lokacin yana yaro malaminsu na boko ya taɓa faɗa musu cewa akwai lokacin da aka yi wata yunwa wai ita 'yar gusau. Wata gyatuma ta taɓa haƙo kwanon dawa 10 daga cikin wani ramin tururuwa. Yana cikin wannan tunani sai lura da cincirindon waɗansu kiyashi suna jan mataccen kyankyaso. Ashe haka kiyashi suke da ƙarfi? Ya yi mamaki ya tuna ya taɓa jin ana cewa kiyashi ya fi komai ƙarfi idan an kwatanta ƙarfinsa da girmansa. Tauren kiyashi ɗauki abin da ya fi ka, takinsa kenan. Duk waɗannan tunani da Musa yake yi hankalinsa ba a jikinsa yake ba. Hakika ba ma biyu ba, hankalinsa ya rasa fiye da 3. Galulan idanunsa na kallon kiyashi, to amma ɗaya daga zuciyarsa yana kallon mutanen da ke ta wucewa ta kan hanyar da ta bi ta kusa da kofar lambun. Ɗaya kuma tana sauraron 'yan makaranta da ke tilawar tashi. Ɗaya kuma tana sauraron wani ɗan hayar keke da ke buge-buge da guduma yana gyara. To amma zuciyarsa ta hakika tana tunanin abin da ya auku gare shi a makon jiya da rana a caji ofis. Duk kyawun lambun nan da bugawar da iskan damuna ke yi da bidiren da kiyashi ke yi duk ba su wanke munin duhun da ya baibaye zuciyarsa ba. Wannan abu mugun abu duk shi ya biya lanyace tunaninsa. Ya wata doguwar ajiyar zuciya. Wai me ya rabo ni daga kadameni ne, kuma wace riba na ci? Ya ci gaba yana tambayar kansa. Kaga da yanzu ina can ƙauyenmu a keɓe ina noma ko ina kiwona, da yanzu ba ruwana da wannan irin baƙin ciki. Lallai gaskiyar Hausawa da suke cewa da arziki da tashin hankali gara tsiya da kwanciyar rai. Wannan sai ta sa ya tuna labarin nan na cikin Magana Jari, labarin ɓeran birni da ɓeran daji. Yayin ne kuma ya tuno lokacin da yake shirin gudowa daga gida. Ya tuno a lokacin nan yana zaune akan tsohuwar rijiyar kankare ɗin nan suna zance da budurwarsa Mairo. Wannan lokacin ba zai manta shi ba, yana iya tuno komai da komai dalla-dalla kamar jiya ne abin ya auku. Hatta lokacin da Mairo ta ƙyaƙƙyace da dariya irin na shashanci. Dariya irin na shashantar da zance. Yana iya tunawa kamar yana jinta a kunninsa. A lokacin ne yake gaya mata irin burinsa a duniya, yana ce mata babban burin shi shine ya zama riƙaƙƙen mai kuɗi ko babban ma'aikacin gwamnati. To wannan sai dai aikin addu'a, sai ka yi ta addu'a ka roƙi Allah. An ce mai nema yana tare da samu, amma kuma nema ƙugiya ne, in baka ja shi ba shi sai ya ja ka. To amma duk da haka kwayi, don haka take kiransa. Duk da haka kwayi
don haka take kiransa da tsokana saboda akwai wani sususu wai shi kwaye. Ni a halin yanzu ban ga yanda za ka zama mai kuɗi ba ko ma'aikacin gwamnati balle riƙaƙƙen ko babban mai kuɗi. Ta ji gaba domin kuwa da farko dai iyayenka kamar nawa ba su da abin hannunsu balle su ba ka na jarin. Na biyu kuma kwanan nan na ji an ce wai ka gama makaranta baka ci jarabawa ba. To ta yaya za ka zama ma'aikacin gwamnati? Ni dai in kana so ka jawo hankalina ne ka ruɗa ni, to ni dai in shaida maka ina son ka ne kawai ba don wani abu naka ba. Jikinsa ya yi sanyi a lokacin da ya ji wannan kalaman nata. Ka ji yarinya da hankali. Da ya tuna wannan sai jikinsa ya daɗa sanyi. To amma duk da haka baya so ya nuna mata karaya. A wannan lokacin maganar Mairo ba ta kashe masa zuciya game da burinsa gaba ɗaya ba. Maimakon haka sai mata ingiza shi ya ga ba abin da yake so illa ya tabbatar mata da cewa abin da ta ce ba haka ba ne. Ko da yake a cikin zuciyarsa ta biyu shi kansa yana shakka domin ko jikinsa ya yi sanyi. Lalle kan gaskiya ne iyayensa matalauta ne. Babansa kansa yana fama da wahalolin gida domin kuwa 'yan gonakinsa kaɗan ne. Ba su fi 3 ba kuma duk ƙanana ne. Babban cikinsu ba ta fi mutum 2 ba sun yi aikin kwana a kanta. Babban cikinsu ba ta fi mutum 2 su yi aikin kwana a kanta ba. Ƙaramin cikinsu kuwa mutum 1 ma in ya fara aiki a cikinta da karin kumallo kafin ƙarewar rana ya ga bayanta har ƙadadan ƙarshe. Wata matsalar kuma ita ce suna da yawa a wajen babansu. A ɗakinsu kawai su 9 ne balle kuwa ɗakin kishiyan uwarsa da yake ita ce uwar gida. Lalle ta ko'ina shi ɗan matalauta ne. Da ya juya game da zama ma'aikacin gwamnati sai ya ga cewa ko shi ba ɗan kowa ba ne ai yana iya zama. To amma ga shi an ce bai ci jarabawar zuwa sakandare ba ko ta makarantar koyon malanta ba. To amma don me wannan za ta dame shi? Ko ya ci ko bai ci ba ai duk ɗaya ne. Ba ga Bala ɗan gidan bawa na unguwar Kunnawa ba, shi ma ai bai ci jarabawa ba kuma babansa ma ai matsiyaci ne. A'a, kar dai a kira shi matsiyaci, akalla dai matalauci ne. Duk da haka yanzu Bala yana can cikin birni yana sheƙe ayarsa yana jin daɗi. Ga komai da komai na kuɗi. Musa ya tuna da waɗansu yara da suka gama aji 7. Ɗaya daga cikinsu an ce wai ya yi arziki a Kano ya sayi keke kuma ma har yana cinikin wani gida da babur zai siya. Ɗayan kuma an ce wai ya kama aiki a wani kamfani. A'a, ba kamfani ba ne, ma'aikata ce. Shi ma an ce yana samun kuɗi yana kece raini. Ya je Silman ya je kulob kullum. Yayin da Musa ke yin waɗannan tunani sai ga shi ma ba abin da zai hana shi samun ɗaya daga cikin waɗannan nasarori. Lokacin da ya zo wannan gaɓar tunanin nasa ne Musa ya ga cewa ya sami isassun dalilan da zai ba Mairo amsa. Sai ya ce to na ji abin da kika ce amma ai in mutum ya je birni ba lalle ba ne sai yana da jari zai sami kuɗi. Kuma aikin gwamnati ba lalle ba ne sai ya ci jarabawa. Baki ji labarin Bala da Abdulkarimu da Lawal Zarto ba ne? A lokacin Mairo ta rasa amsar da za ta ba shi domin ba ta san kan labarin ba. Kuma ita ma ta ji zancen. Musa ya tuna dai ai wannan dare haka suka rabu da Mairo kan wannan maganar. Yana cikin wannan tunanin sai wata yarinya ta zo wucewa tana tallan fura. Ko da ganinta sai ya ga ta yi kama da Mairo da tafiyarta da fuskarta, kai hatta irin ɗan murmushin nan ba ka raba su da Mairo. Wannan sai ya tuna masa da Mairo sosai. Ya yi tunanin ko yanzu Mairo tana ina? Ya taɓa ji a wurin wani tsohon abokinsa wai tana karuwanci a wani gari wai shi Shagamu can cikin ƙasan Yarbawa. To amma wani ya taɓa gaya masa wai ya ganta a Gusau a wani hotel. Wannan sai ya tuna masa yadda Mairo take da kama kai a da. Duk cikar faɗin Kademi ba wadda zai ce Mairo za
za ta yi karkon kifi kamar haka, saboda haka shi da Mairo sun shiga tarko iri ɗaya. A'a, tarkon da ya faɗa ya fi nata tsanani, wa ya sani. Musa yana cikin wannan tunani sai lura a har yarinyar nan mai fura ta wuce ta fara nisa. Wata zuciya ta ce kirawo ta, wata kuma ta ce in ka kirawo ta ka ce mata me ya kamata ka tuba ka saduda. Kafin ya yanke shawarar har yarinyar ta ɓace masa da gani, ta karya ta shiga wani lungu. Musa ya yi ajiyar zuciya wannan lokacin, kamar ya shiga hankalinsa ya yi tunani, wai shin duk irin abin da Mairo ta faɗa masa haka abin ya tabbata? A'a, hakika kan har ya zuwa yanzu ban zama riƙaƙƙen mai kuɗi ba, ma'aikacin gwamnati fa. Ina aiki, to amma wani iri? Na yi ƙoƙari in sami aiki a kamfani ko a gwamnati, to amma abin ya faskara. Na tabbata ba zan samu ba. A'a, har yanzu ina jira in samu. Duk lokacin da na sami aiki zan fita daga irin wannan Duk lokacin da na samu aiki zan fita daga irin wannan muguwar sana'a. Ko da yake wannan sana'ar aiki ce ita ma, to amma mugun aiki ne da baya bisa doka. A ce wai sunan mutum yana aiki amma kullum ana farautarsa. Ba dama ka fito sarari inda za ka sake, sai kullum kana raɓe-raɓe kamar mujiya a cikin tsuntsaye. Kai, amma wai don me irin wannan tunanin zai dame ni? Ni kaɗai ne? Ba ga waɗansu nan an ɗaure su shekara da shekaru a gidan yari ba, amma ai gashi sun fito. Me ya same su? Ya tuno da 'yan fashin da aka harbe a Kofar Mata, ya kuma tuna da yana jin cewa kullum ana ba da labarin an harbe waɗansu a Lagos da sauran wurare. Ya kuma tuna da 'yan juyin mulkin da aka harbe. Daga nan sai gabansa ya faɗi. Duk lokacin da Allah ya sa me ya same su? Ya tuna da 'yan fashin da aka harbe a Kofar Mata, ya kuma tuna da yana jin cewa kullum ana ba da labarin an harbe waɗansu a Lagos da sauran wurare. Ya kuma tuna da 'yan juyin mulki da aka harbe. Daga nan sai gabansa ya faɗi. Duk lokacin da Allah ya sa na warware wannan shari'a da ke fuskanta ta, insha Allahu zan tuba, zan je in nemi aiki, ni ma in zauna lafiya kamar kowa.